Hello jama'a, barkan ku da warhaka. Sunana Munira Abdulsalam, uwar Lumansi, kamar yadda kuka sani. Ya kuke, ya kwana biyu, ya iyali, ya gida, ya komai da kowa? Yau na zo muku da sabon ci ne. Ina so in koya muku cin mage, sabida akwai matan da Allah ya halicce su kamar mage, kuma zan ba ku labarin yadda suke so a ci su, irin kalan cin da suke so, da yadda za ka yi satisfying ɗinta, sabida wancan matan ɗin how ce? Kuma akwai su. Kun san da cewa akwai matan da suke so a dake su ma? Suna son duka? Ba sa zama da namiji wai sai in yana dukan su, amma a kan gado. Kun gane abin da nake nufi, irin rough rough kenan, ba sa so a hankali. To, kafin nan mu shiga cikin wannan bayani, ina so in tambaye ku, me ya sa ba kwa zuwa layin kasuwanci na kuna sayan zumbur kuma da akwai wanda ya sayi zumbur bai karɓi zumbur ɗin shi ba ne? Ni ne na aje layin nan, kuma ni na san kuna da matsala ne, shi ne na kawo perfect solution na matsalan ku, especially ku mazan ɗin. To me ya sa ba za ku je ku sayi ba? ₦5,000 ne, 10,20. Ku kuma matan ɗin kuna nan durin ku duk ya biya bushe, ina amfani shi. Ku sayi magani, ku zama kuna nan tab tab tab, sabida in ya shiga cikin wurin ɗin, ya ji wurin da wani ni'ima dabam, irin ni'iman da bai taɓa jin shi ba. Na lahi, ku gaya min lahin. Anyway, akwai kuma humra ku ƴan matan ba kwa oda. Ba kwa ganin farin jini ne a tattare da ni, daga lokacin ka kalli duka haske kuke gani a goshina? Ai humra ne ba wani abu ba, ki yi ƙoƙari ke ma ki samu humran nan. Ki mallaki humran Lumansi. Sannan da Allah ka ku manta ku danna subscribe da like in mu shiga cikin bayani. Cin mage. Wata rana mutane suka ji mage suna kaman kuka haka ɗin nan da dare, sai su ce maita ba ne, jaraba ne. Ita mage tana so idan namiji ya zo ya cakuɗe ta, ta cakuɗe shi. Ita macen da take nan kamar mage, durinta yana yin ɗik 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 a duk lokacin da ya ga bura ko kuma ya ji labarin bura. Sannan idan ka zo ka shiga wurin, wayyo, daɗi ne da wannan wurin ɗin. Sannan in ka shiga za ka ta jin wani abu kamar yana juye maka kan buran, kamar yana juye maka, sai dai ka yi ta ji kana ɗuyi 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 daɗi, daɗin da bai da adadi, ba za ka yi ka kwatanta shi da komai ba. Cin mage, matan ɗin tana so ta zama ita ne a control, so sabida haka ka kwanta a kan gado. Idan ka kwanta, ita ta zo ta hau kanka. Idan ta hau kanka, ta fara ci, idan ya mata, kai kuma idan ba ta da girma da yawa, lukuta-lukuta irin mu ba, ɗaga ta, idan ka ɗaga ta, ka riƙa tura mata buran nan, kana tura mata buran nan, kana rubur-rigir-rigir, buran nan yana shiga yana ran-ran-ran-ran, ka tabbata sai ya kai mata, sabida matan da take nan kamar mage ba za ta taɓa sake ka ba sai lokacin da ta gamsu. Akwai maza da yawa wanda ba sa so su gamsar da mata. Sun fi so kawai su daga sun shiga, sun sami biyan bukatansu, shi kenan. To baya yiwuwa haka, dole sai ka koyi yadda za ka yi komin yaya, ka samu kai ma kana girɓi a wurin, kana riɓir-ɓir a wurin, kana riɓis-ɓis, kana ɓis-ɓis-ɓis-ɓis-ɓis-ɓis. Dole ka jira ta samu ita ma ta kawo wannan ruwa mai zafi, mai daɗi, mai ni'ima, wanda idan ya fita a gabanta sai dai ta kwanta kawai ta yi bacci. Me nake nufi? Idan ta fara ci, kuna ci, kuna ci, kuna ci, ko a wani style ne, idan ma a ce kuna cin shi a dogi-dogi, kun san dogi? Kamar yadda mage suke so, za ta ɓantare ka, za ta yi maka kaman ba, kaman yaki, tana iyo, tana wayo, wayo, wayo. Idan mace ba ta iyo, bai kai mata ba. Kuma mata, ku yi ihu. Ku yi ihu, mijinki ne na halal, ki yi ihu, idan ya zo yana cinki, kuma ci ɗin yana kai miki labari. Ki tabbata a kan cewa kin koya mai yadda zai ci ki har sai kin gamsu kafin nan a sauka. Ki mai da mijinki abokin shawaranki wanda za ki gaya mishi a lokacin da kike so
a ciki kuma a yadda irin kallon yadda yake so a ciki yana da amfani. So cin mage dai a takaice ya kunshi mata da miji suna bam a koda yaushe saboda su kare dangin soyayya. To wannan shine bayanin da nazo muku da shi a yau. Sai kuma kamar yadda na faɗa yawancin ku ragwaye ne, akwai matsala idan kuka samu mata wanda take nan kamar mage, akwai matsala. Zan kuma faɗa, zan kara faɗa, ku danna bidiyon nan subscribe da like, ku aje abinda kuke tunani a ƙarƙashin bidiyon ɗin, ku gaya min mene tunanin ku, mene kuma kuka gani, ya kuka ji wannan bidiyon, ya muku ne ko bai muku ba, saboda yana da amfani in samu review ɗinku. Na bar ku lafiya, cheers.